Barkanmu da yiwuwar haka. Idan da za mu iya tunawa, a satin da ya gabata ne gwamnatin Najeriya ta yi ikirarin cewar ta fitar da sama da mutum miliyan 10.5 daga matsanancin talauci a Najeriya ta ɓangaren samun musu da aikin yi. Kwatsam kuma sai ga wani rahoto daga Bankin Duniya a inda ya sha bamban da wannan rahoto da gwamnatin tarayya ta fitar. Bankin Duniya ya ƙara da cewar tun da Najeriya ta rage darajar naira wato naira devaluation, sannan matsanancin talauci ya karu a Najeriya ta inda sama da mutum miliyan 7 sun fada cikin matsanancin talauci a Najeriya, in ji Bankin Duniya. Wannan kalamai ya sha bamban da na gwamnatin Najeriya, har mutane suna tofa albarkacin bakinsu a inda suke cewa kalaman wane ne zai zama gaskiya, shin kalaman Bankin Duniya da ke sama da mutum miliyan 7 sun fada talauci, ko kuma kalaman gwamnatin tarayya a yin take da ra'ayin cewa sama da mutum miliyan 10.5 sun samu aikin yi? Mene ra'ayinku akan wannan rahoto na gwamnatin Najeriya da kuma Bankin Duniya? Muna fata za ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so kai like, kai share bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka bidiyo makamancin irin wannan. Muna godiya.